Already akwai wani dan okada da ya zo ya ga lokacin da aka fara sako da mutanen ya rugo da gudu ya zo ya samu mu a ofis da ni da ciyaman sai ya ce mana akwai matsala fa ya ga wani dangote yan bijilanti sun tare shi suna sauke mutane akan motar shi ya san halin su yanzu karshe wani wulakanci za su yi musu a gurin sai na ce ma ciyaman na ce to ni bari na je gurin kai ka kira DPO ka sanar mishi ga abin da yake faruwa bari na isa gun don na ba su information wallahi ko da na zo wannan gurin na samu already su sun wuce da su station motar an faffasa ta sun fito da mutanenmu ina tsaye a gurin da itace da adda da dutse dukan mutane kawai suke suna dukan mutane ko da na iso gurin ma sun kashe kusan wajen mutum 3 wai ba mace ba a kira police station bane ba an ta kiran police ba su daga waya ba DPO ma bai daga ba an ta dama ni abin da nake zargi kamar sun shirya abin ne yawa saboda abin da yasa na ce kamar sun shirya saboda kwana 2 kafin a yi wannan abin yan sanda sun shigo mana cikin kasuwa nan babu izini ba sanayya ba komai suka zo suka dinga babballa kofofin mutane suna ɗiban kuɗi da wayoyi da gatari a nan muna shirin mu samu lokacin da za mu je mu bincike su kenan da ciyaman me dalilin zuwa yin haka kuma sai ga wannan labarin to a takaice sun sa musu tayoyi sun saka wuta sun kona su